بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. shugabannin wannan kungiya Kwantagora local government, musamman shugaban kungiya, shugaban malamai, sakatare da sauran 'yan kwamitotanmu, 'yan kwamiti na wannan tafsir, alarammominmu, malamai, shugabanni da 'yan agaji da midiya, iyayenmu mata da 'ya'yanmu da ƙannenmu da ma dai matanmu ko muna gaishe ku da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 6 ga watan Ramadan, hijira shekara 1442, ya yi daidai da 18 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Yawwa musulma, na so yi amfani da wannan lokaci ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mai maku godiya. Allah ya maku albarka. Abin da ya faru shekara 2 da suka wuce, lokacin da muka gabatar da muhadara ta mata, Allah ya taimake ni ranar ina zaune aka sanya wannan kaset a Sunna TV, ina tuna ko Manara TV, a Manara TV. Gaskiya musulmi na arewa sun jinjina muku da irin yadda aka ɗauki hotunan ku da tsari na musulunci, sutura ta musulunci, kamala ta musulunci, mutunci irin na musulunci. Gaskiya mun ji daɗi yadda rahoton ya zo. Bana ma ga Manara TV a kanku, kuma bana ma har da wani ƙari na Sunna TV a Kano. Don haka muna fatan za ku ba da haɗin kai yadda mana kaset ɗin ya tafi ga uwa duniya, babu inda za a rena mu, kuma yadda ba a taɓa rena ku ba, ba za a rena ku ba a yau insha Allah. Shugabanni sun gaya muku cewa da yau ne za mu kaddamar da lancin na marayu, kuma sai aka ga ya kamata a sanar da ku tukuna, domin in aka ce za a kaddamar a yau to wata bata ma san za a yi ba, kuma yana yiwa tana da bukatan ta ba da sadaka ga waɗannan bayan Allah, domin an yi ittifaki ba wai ga ra'ayin jama'a ba, har ga ra'ayin Qur'ani cewa kun fi maza tausayi, kun fi maza jinƙai. Wannan haka Qur'ani akwai wannan rubuce a suratul kafi. Saboda haka muka ga ya kamata kada mu kaddamar da wannan lancin a yau, mu dai sanar da ku cewa ranar Asabar in Allah ya yarda za a kaddamar da, za mu ba ku dama ku aiko da gudunmuwarku ga marayu waɗanda an yarda da cewa kun fi mu jin tausayinsu. Kenan in kun fi mu jin tausayinsu, ya kamata alherin ku ya fi yawa bisa ga irin wanda mu muke badawa, duk da kasancewa tattalin arziki
yana hannun maza, don haka mun sanar da ku cewa asabar za a yi. Muna kuma fatan karkire na abin da Allah ya sauwaƙa miki, ko da ko yan kunne ne za ki iya badawa, wanda akwai 'yan mata marayu ƙanana wanda za a iya ba su ranar sallah su sanya, alhamdulillah. Hijabai ƙanana ko kuma abin da ya sauwaka na takalmi ko kuɗi ko shinkafa ko hatsi ko masara ko dawa, karkire na abin da Allah ya baki, ku kawo shi mu tattara mu baiwa waɗannan bayan Allah, saboda yanzu marayu sun yawa kwarai a Najeriya. Wasu an kashe iyaye saboda dalilin kidnappers, wasu accident na mota, yawan accident tituna sun mutu ya mai da su marayu, wasu kuma mutuwa ce ordinary. A cikin azumin nan bana an yi mutuwa mai yawa, nan an yi wasu janaza, wasu kuma an sanar. Har da wani ɗan sanda makwacin wannan masallaci wanda ya yi ƙoƙari matuƙa a cikin yaƙi da ya samu kanshi tare da kidnappers. Ya yi ƙoƙari, amma harsasansu ya ƙare su 5 ko su 3, kuma sai ya zama na barayi sun fi su kayan aiki, ƙarshe dai an kashe su. Don haka wannan ɗan sanda muna fata Allah ya sa ya yi shahada. Kamar yadda ɗanmu ya yi magana, shi ne Abubakar Giro, al'amarin da ya shafi jan hankalin ku da ku gode ma Allah ga irin nau'in aihuwa da Allah ya ba ku da ku da mazajen. La'alla an ba ku aihuwa maza, la'alla an ba ku aihuwa mata, la'alla an yi muku gata an ba ku maza da mata, la'alla kuma wata daga cikin ku an jarabe ta da rashin aihuwa abadan. Abinda Ubangiji ya yi ba a takaicin shi, ko da mishi ake yi, domin ba mamaki ko bala'i ne ki gani gidanku, ki yi haƙuri, kila Allah ma ya raga, kila ba haka abin yake ba a lauhin mahfuz. Allah dai ya raga muku ne abin ya zo yadda ya zo, saboda ka ko da an rasa rai, to a dai nuna ma Allah an gode, domin yana yawa ba rai ɗaya an kai niyya ba, shi ya hana. Wallahu a'lam. Abu na biyu, muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya azita mu da fahimtar addini, kuma ya azita mu da mu yi ibada da mu da iyalinmu, kuma ya biya mu. Don haka hajiya, shi filin nan na kiyama ya ta'allaka da littafin da ke hannunki ko wuyanki. Don haka in sake addini, kada ki yi wai saboda mijinki, kada ki addini wai saboda mahaifinki ko 'ya'yanki suna sunna, bari ki sunna. Ki addinin nan saboda Allah, yadda za a tsaida mai gidanki gaban Allah a yi mai shari'a, haka nan za a tsaida ke gaban Allah a yi miki shari'a. Yadda za a tsaida mahaifinki gaban Allah a yi mai judgment, haka za a tsaida ke gaban Allah. Don haka ku yi ƙoƙari, ci gaba da ayyuka masu kyau, ko littafin ku zai samu alkhairi a ranar haɗuwanmu da Allah. An yi ittifaki cewa babu ruwan namiji da matar shi a filin kiyama sai lokacin da aka gama shari'a, aka koma aljanna. A lokacin mutum ya ƙetare siradi ko ya ƙetare siradi, sai ya shiga cikin gidan na aljanna, sannan ne zai tambaya ina Atika, ko kuma ina ta sallah.
gida guda a cikin gidan aljanna, amma an yi ittifaqi cewa sharadi ya zamana yanda mai gidan ya rungumi addini haka iyalin shi suka rungumi addini. Mun karanta a ƙarshen suratul tahrim ko talaq ko ga yadda matan wasu annabawa suka shiga wuta. Mata annabi Nuhu ta halaka, gashi kuma mai gidanta babban manzo ne cikin manzanni 5 na Allah, amma tana cikin shugabannin yan wuta. Mata annabi Lutu ta halaka, alhali mijinta ya fito babban gida don dan uwan annabi Ibrahim ne, dan amin shi ne. Don haka zaman ku aure da mu bai da fa'ida, sai dai in za ku ribantu da aƙidar da muka fahimta ta sunna, kuma ku riƙi sunna, kamar yadda suratu Ali Imran a ƙarshe Allah yana cewa fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd فالذين آمنوا وهاجروا في سبيل الله لأكفرن عنهم سيئاتهم فالذين آمنوا منكم وهاجروا في سبيلي وجاهدوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah ko makera ce. Don haka fallazina amanu kenan wa jahadu ko wa hajaru, wanne ne? Yasa ne ce dan ba makera ba ne. Ya uwa musulma, Allah ya yi mana adalci da mu da mu, amma gaskiyar magana shine kowa shi bi dan makai ne, kwaɗi ba da zafi bakin shi. Dole ne ku san da wannan hukunci na Allah. Ayyuka za ku tashi ku yi, kar ku gama muna faɗi tashi, muna kujiba faɗi nan gajab ga harkar sunna. Ku ɗauka addininmu ya ishe ku, wallahi bai ishe ku ba. Nassin Qur'ani yana cewa fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu musulmi maza da musulmi mata, ubangijinsu ya karba musu addu'a. Ina yadda muke addu'a ke ma ke addu'a. Fastajaba lahum rabbuhum, Allah ya karba ma musulmi maza wahalarsu ta addini. Ke ma matsayinki ta mace, Allah ya karɓar muku wahalanku ta addini. An ɗauki misali da hijab. Hijabi wanda an na shari'a a wanga lokaci, ko da yake yau babu zafi sosai, amma kwanukan nan da aka yi zafi, duk zafin da muke ji ga jikinmu, mata masu hijabai zuwa makaranta ko asibiti sun ninka zafi ga jikinsu bisa namu so uku. Allah ya san wannan. Hakanan wahalhalu irin na yau da gobe, wahalan miji, wahalan yaya, wahalan makauta, wahalan gida, wani lokaci har da wahalan dabbobin gida, wahalan baki, wahalan jama'a, yan uwa. Yadda muke shan wahala irin tamu, haka kuke shan wahala irin tamu. Allah kuma ya san da kuna wahala, Allah ya sani. Wata ma a gidan mijinta kaman kurkuku take,
mai gidan bai san Allah ba, mai gidan bai san addini ba, bai da adalci ko don haka yake kamar tana gidan yari daure. Allah ya sani, yi haƙuri, karki kashe auren nan, ci gaba da faɗa ma Allah, Allah zai saurare ki. Yadda Allah ke sauraren maza haka yake sauraron mata. Musulunci ba irin addini ne na Yahudawa da Nasara ba. Yahudu suna ganin mace bata wuce matsayin handikacin ba, ɗan ƙyalle na hannu a goge da ti a yi jifa da ita. Allah ya ba ku muhimmanci, Allah ya ba ku daraja, ya yi muku matsayi, har ma a binciken hadisai hanyar ku ta shiga aljanna ta kusa bisa ga tamu. Domin ya ka dibi wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce duk matar da ta yi da'a ga Allah, ta yi da'a ga manzon Allah, ta yi sallah, ta bayar da zakka, ta yi da'a ga mijinta, kawai sai ce ta shiga aljanna. Mu ba mu samu haka ba, sai da aka yi ta gita mana sharuɗa iri-iri. Saboda ka ku gode ma Allah. Zamani ne da muka zo wanda mata mafi yawa sun halaka, ba su san addini ba, ko kuma Allah ya shirya da ku, ya kai ku makaranta islamiyya, da yawan kuma sun haddace Qur'ani, da yawan ku sun san ma'anar Qur'ani, da yawan ku suna islamiyya sun sauki alqur'ani bakara zuwa nas. Alhamdulillah, akwai gidaddiji inda mata suke da yawa, wayanda inda za a kawo Qur'ani gidan na wallahi ba su san ina bakara take ba, ina qul huwallahu take. Amma ke kina iya bude Qur'ani ki karanta, sai ku gode ma Allah. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum, mummune maza da mummune mata sai Allah ya karba musu addininsu, ya karba musu ibadansu. Yana cewa anni la udhi'u ajra amilin minkum, ni amala amilin minkum karama ko. Allah ya ce ni Ubangiji ba na tozarta aikin ma'aikaci, amala amilin minkum, aikin mai aiki saboda Allah, ba na rejected, ba na ƙi, ba zan watsa ma masu yi ma addinin mu hidima ba, watsa musu ƙasa. Allah ya ce ba za mu yi ba. Min zakarin aw unsa, bangaren maza suke, bangaren mata suke, suna wahala cikin addini, su ba da lokacinsu, su ba da rayuwarsu, su ba da dukiyarsu, su yi mini aiki ni Allah in watsa musu ƙasa, ba na yin wani. Ba zan tozartar da addinin ku ba. Min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd, ku dukanku a addini dangin juna kuke. Mu muna da geme, ku kuna da hijab. Dukkan mu ɗalibai ne, dukkan mu ma'aikatan Allah ne, ba'dukum min ba'd. Yanda muke kishin sunna, haka kuke kishin sunna. Yanda muke kishin Islam, haka kuke kishin Islam. Yadda za mu zo matsayinmu na maza mu ba da sadaka. Kun ga misali ɗaya nan, kun ga wata mata nan, kun ga wata can, ga wata can, ku ɗebi hagu da ni kuma ga ɗan agaji, ita ma ya agaji. Ba a zo min ba, sashen ku daga sashi, ‘yan agaji maza da ‘yan agaji mata, masu sauraron wa'azi maza, masu sauraron wa'azi mata. Haka nan muke, in an zage mu saboda muna da aqidar sunna, haka ake zagin ku saboda aqidar sunna. Ba'dukum min ba'd. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wata aya ce, wal mu'minuna wal mu'minat, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum min ba'd. Menene halin su? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah
سيرحمهم الله. wallahi wannan aya tana da daɗi, labarin tana da daɗi. Allah mun gode ma. Da kuna can wurin wankin ango, wankin amarya, rawar daɗe, kuna waƙoƙi, kuna ta barjamanci, kuna ta iya shege. Yanzu ga shi Allah ya gane da ku sunna. In dai ba wadda Allah ya rubuta mu hasara ba, bayan da za a yi kuma ta koma baya, bayan Allah ya shirya da ita. Kina da hijabi, kina da Qur'ani, kina da littattafai da fiqh da na hadisai, kina zuwa makaranta, kuma a dawo a tsince ki wani gida kuma ana miki kidi kina rawa ki yadda hijab. Ke ji kunya don ke wuce wannan matsayi. Yasa subhanahu wa ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minat, lalle mummune maza da mummune mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoya sashe ne. Soyayya ta ibada, soyayya ta addini, ba ta hatsari banci ba. Babu soyayya friendship na I love you. Ba a soyayya da mata aure, soyayya ta sha'awa. Abinda Allah yake nufi shine mummune maza da mummune mata suna son juna saboda musharikar su da ibada, saboda musharikar su da addini. Ayyukansu iri ɗaya ne. Maza su yi lancin marayu, mata su yi lancin marayu. Maza su je makaranta, mata su je makaranta. Ana ƙaunar juna saboda al'amarin sunna, abinda Allah yake nufi. In ka gansu aikace ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da ayyukan alkhairi. Wannan kada ku kunyata Allah. Ya yi uwa musulma, Allah ya ce kuna umarni da ayyukan alkhairi. Kenan ya kamata cikinku in kuna haduwa ko da wurin buki ko da ranar haihuwa, kun je ganin biki ko kun je ganin yan uwa ko asibiti, Allah ya gwada miki wata wadda hitanta bai yi daidai ba, keɓe ta gehe ke mata nasiha. Da zarar kin ga wasu mata suna aikata abubuwan hatsabibanci, ku yi musu wa'azi. Domin Allah ya shaide ku cewa ba mu dai muke yin wa'azin ba, kuma kuna yi da nau'in wa'azi irin naku. Don haka yasa ƙungiyar jama'atu idalatul bid'a wa iqamatus sunna ta kafa nisa'u sunna. Dole ne ba mustahabbi ba, kowace jaha ya zamana tana da ƙungiyar mata ta nisa'u sunna ƙarƙashin wannan ƙungiya. A yi musu amira da sakatare da PRO da komai, haka local government, haka dukkan garuruwa ya zamana akwai ƙungiyar mata da ake ce ma nisa'u sunna. Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Kabiru Gombe su suka jagoranci kaddamar da wannan kungiya a Kaduna. Mu kuma mun karba saboda ya fi mana control da mu tura matan wurin kungiyoyi daban-daban waɗanda ba mu da izini a kansu mu hana ko mu ce a yi. Akwai kungiyoyi Najeriya, akwai Commonwealth, akwai Inwam, akwai Nisa abin nan Women in Da'awa, akwai Hisba, akwai ƙungiyoyin mata na First Aid, na Red Cross, na sa kai. Ba mu da iko mu ce an sa doka kar a je wuri kaza ko ka a yi kaza. Amma ƙarƙashin nisa'u sunna muna da dama mu tsara kuma mu ce ga wanda za a yi daidai da yadda tsarin Allah yake a shari'a. Don haka tunda Allah ya gode maku cewa kuna umarni da ayyuka alkhairi, to ku tabbata kun cika wanga sharadi na aya.
na biyu wa yanhauna 'anil munkar, mummunai maza da mummunai mata suna hana miyagun ayyuka. Wa Allah taimaka, yahudu sun samu gaba, yahudu sun sa matanmu gaba, yahudu sun sa 'ya'yanmu gaba. Ku taimaka ku fita daban. Yanzu da yawa yahudawa sun kawo wani system inda ɗaurin aure sati ɗaya ko sati biyu za a yi ana buki, a je wanga gida a yi lancin ƙauyawa dai, a je wancan gida a yi lancin ranar inyamuri dai ko kuma inyamura dai, a je wancan gida a yi lancin yarbawa dai, a sa tuwahi irin na yarbawa ko a sa kaya irin na inyamurai. Ranar ƙauyawa dai, ranar nan ɗan kwali daban, hijabi daban, zane daban, takalmin ma sai a sa na dama daban na hagu daban, wai ranar ƙauyawa dai. Haka suke yi. Allah ya cece mu kan ku jona. Aiko da an ji kunya. Akwai kuma wai ranar shan arake. Ayo dame na arake a daddace mata su taru suna yakan baki suna shan arake. Wai rana ce ta shan arake. Saboda haka ku taimake mu, shaidar da Allah ya ba ku na zaman ku mutanen addini, ku fita daban, domin wa'incan da ake magana ba su ne aya take magana a kai ba. Domin ka kumanta sai da aya ta ce wal mu'minuna wal mu'minat. Ina aya tana magana akan mata mummunai, halin su bai zama ɗaya da wa'incan mata. Sannan wa yuqimuna sala, suna tsaye da sallah. Sallar mace ta fi sallar namiji wuya, domin hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sutura ɗaya ma sai ta ishi mutum ya yi sallah namiji, amma mace bai yi wa. Dole sai ta sa tuwahi da ɗan yawa-yawa, ko mutuwa ta yi sai an sa kayayyaki likafani da ɗan yawa-yawa. Haka nan wurin tsayin sallar mace ba haka namiji in ya tsaya wurin sallar sai ya ɗan buɗe ƙafa, ita kuma sai ta mace ƙafa. Gashi kuna hailan mu ba ma yi. Hailan nan babe ne mai zaman kai ne a littattafai. Dole ku ne za ku karanta wannan babe ba mu ba. Mu dai muna iya karantawa don ilimi, amma ku kuna karantawa don kanku, don ilimantar da mata 'yan uwanku. Haka mu ma ba ma haihuwa, ku kuna haihuwa. Babe wanda ya zo akan jinin haihuwa bai shahe mu ba, sai dai mu karanta don ilimi da ilmantarwa, amma ku don aiki kuma da ba da ilimi. Haka nan ba mu sa hijab. Abubuwa da yawa, dokoki iri da Allah ya tsara a kanku bai tsara su a kanmu ba. Saboda haka ya ke uwa, lalle ne ki zama cikakkiyar musulma, ki zama mai hankali, ki zama mai tunani. Harakoki na gargajiya ba aikin ki bane, harakoki na yahudu ba aikin ki bane, na nasara ba aikin ki bane. Su halakakku ne kuma suna so su halakar da mu. Don haka yasa turawa suna kirkiro, kamar yadda ni faɗa muku, ko na ne faɗi magana ko ina. Akwai wata ƙasa da ni je ni ga mace mijinta 7. Shekiya. Kuma ɗaurin aure ba, ita ke rabon kwana. Ta ba wanga miji yau, ta ba wanga miji gobe. In ta haihu,
ita adda zaɓi da dibi maza ta ce ɗanka. Don Allah wanga tsari babu da bala ciki. Ku dibi hikiman mummuna mace da wadda ba ita ba. Bari ba ku misali uku. Shekaran jiya kun saurari dab da azumin nan kun saurari BBC. Ana interview da wata mata a Kenya, ko da yake karuwa ce. Sai da ta yi zina da namiji 128. Ni da ji wannan report gaskiya na daɗe na gaza tashi, mamaki ya ishe ni. A mace za ta amfani da namiji 128. Kenya, amma dai an ne ya taɓa. Kowannan ta Ghana, wadda ta yi zina da mutum 103 ko da 5. An ne ya ce. Wannan mata ta Akwa Ibom, wadda ɗanta ya kashe ta. Ashe kullum ɗan wankan da yake yi sa uniform na zuwa makaranta, ashe inna abin ya ɗan birge ta. Saboda ka ta roƙe shi tana buƙatar yin zina da ita. Yaro duba ya ga abin nan ko wuya. Yana ta dubaru ranar ta ce to yau kafin breakfast ka dawo. Make you come back before 9:30. I'm waiting for you. Dole ka dawo kayan 9:30. Domin sauran 'ya'yanta mata duk suna makaranta. Shi yaron ya dawo. Ya kamata auren na gida, yarinya da ta ga ubanta da kuɗi. Yau aure shi. Saboda haka tsohuwa na nan gida tana jira yaro ya yi da'a ya dawo. Ashe yana da ɗan wani gwami ɗan kulki ga ɓoye da ya yuka. Yana kwankwasawa ta buɗe gida, yana cikin bacin rai. Sai ta rufe gida ya shiga. Saboda haka sai kawai yana kallon sai ta kware jikinta don ta tallata mai. Ashe yana nan yana biwa kusa da ita yasa sandan na ya buge ta ga waya. Kam! Don kwaɗi ya sa yuƙa yake. Shi ke nan an wasa zina ko. Kun ga wannan halayya ba a cika samun su a cikin ɓangaren musulmi ba. Wannan alhamdulillah. Shi yasa Allah ya ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, kuma suna bayar da zakka. Sannan wa yu'minuna Allah wa rasulahu. Ɗabi'an mummune maza da mummune mata suna da'a ga mazajen ga ubangijinsu, kuma suna da'a ga manzo Muhammadu Rasulullah. An karanta ma mace aya ta yadda, an karanta ma mijinta aya ya yadda, an karanta ma namiji hadis ya yadda, an karanta ma mata shi ta yadda. Gida ya yi kyau, sai zuri'a ta yi albarka. Sai Allah ya ce wa ula'ika sayarhamuhumullah. Alƙawari ne aka yi mana, matuƙar dai za mu tafi da wannan sifa, mu san mummunai ne na gaskiya ba yaudara ba. Mu san mu da ku muna yin wa'azi, muna umarni da alkhairi, muna hana miyagun ayyuka, kuma a same mu muna tsaye da sallah, muna bayar da zakka, a same mu muna tsare shari'a. Shine da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah. Dukkan bangaroren biyu,
komi ta daɗe shi a dalilin sa sinin cikin aya sa yarhamuhum komi ta daɗe inda sun ka tafi a haka suna nan mummunai maza mummunai mata da ɗabi'un nan da aya ta faɗa komi ta daɗe za su haɗu da rahama Allah sannu Allah zai yi musu rahama sannan ba rahaman nan kawai ya tsaya ba sai ya ce da ilhum jannati zai shigar da su gidajen aljanna wadda korama ke gudana karkashi Allah ya sa da mu a ciki wannan alkawali da Allah ya yi mana ko da cikin tahiyar mu muna haɗuwa da challenges muna haɗuwa da cutarwa muna haɗuwa da damuwa iri-iri ko a cikin addini ko a cikin zaman aure ajiya ke yi haƙuri ya yi haƙuri Allah ba zai manta ba Allah ba zai manta ba kuma bai jahilci halin da kake ciki ba kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa wa falladina amanu waɗanda suka yi imani ta gaskiya na biyu wa hajaru suka yi hijira wannan hijira yana yiwa daga Makka zuwa Madina kamar yadda siyakin aya yake yana yiwa hijira wata zama da hadisi yace wal muhajiru man hajara ma Allahu anhu abinda a hijira na haƙiƙa shine mutum ya gudu daga mugun hali zuwa hali mai kyau daga mazauna mara kyau zuwa ga mazauna addini daga abokai miyagu zuwa ga abokanin addini wannan yana cikin ɗaukar ma'anar hijira ba wai sai dole lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam hijira kurun a bar Makka a dawo Madina la wannan ita ce asalin hijira amma hijira ko abokiya kinga alaman za ta halaka ki ya iska ce tana kai ki mugun wuri to ki guje mata in kiga tana baki baka shawara ki mijinki ki guje mata duka yana cikin hijira saboda haka akwai buƙatar ku kiyaye wannan sannan wa qatilu ko kuma suka yi yaƙi cikin hanyar Allah fa qutilu suka kashe aka kashe su da nukaffiranna anhum sayyi'ati in dai kun cika sharuɗan nan akwai inda yace wa huzu fi sabili ko a cikin wannan aya aka cutatar da su a cikin hanyata yana ɗaya daga cikin cutatar da mace a cikin hanyar Allah shine tuta mata a gidan aure tuta mata ga ƙa'idar aure ɗaukaka abokiyar zamanta a kanta ba da haƙoƙan abokiyar zama wato abun zai baka mamaki kaga har da ustazu mai sunna mai geme wallahi in ka shiga gida ne ka ga rashin adalci ne sai ka yi kuka ai mu ya kamata a ce muna gwada misali a ce da ka auri mace aƙalla in dai ta gehen kana da kuma abin da kake da iko a kai ne don akwai mazajen da za su bari tsohuwarsu ta yi ta azabtar da matarsu shi ma wannan ɗancin amana ne domin ba a ba tsohuwarka izini ta danna haƙƙin matarka ba a ba ka izini ba tsohuwarka ba ta da izini ta hana ka sai ma matarka nama tsohuwarka ba ta da izini ta hana ka sai ma matarka sutura tsohuwarka ba ta da izini ta kawo wani jinini kai an maishe ka bawa kai an yi kaza kullum ga su nan cikin ɗaki ina jin su suna ta hira har tale ya dawo ya gaji maimakon ta bari ya kwana ke inna mi ruwanki don Allah mata ku taya ni tambaya mi ruwanta in banda lalacewa mace tsohuwarka babu kunya babu tsoron Allah wai ta dawo wai tana cewa wai matarka wai ta bautar da kai
wani lokaci ma abin bakin ciki ma in ka auri mata mai dan gaye mai tsafta ta dan iya dan tande da yan soye da yan lashe sai a ce karuwa ya auro. Ka taba ganin auro karuwa? Karuwa na zama karuwa da aure? Ai yanzu mata aure ta. Shi yasa sai muka taru da mu da ku gaba ɗaya muka koma ƙauyawa. Shari'a ta ba da izini annabi na guje-guje da iyali ne suna raha ya shigo ya yi musu aiki cikin gida. An tambayi Aisha radiyallahu anha wai in annabi ya shiga gida mi a hali ne? Ta ce wallahi hidimar iyali da shi, dauko gari, dauko ƙwarya, dauki taɓarya, dauko wanga kwano, wanke wanga lalura ta. Amma ku yanzu da mutum ya yi wa mata ta sai tsohuwa ta ce ta riga ta saye shi, ta yi mai sihiri, ya lalace yanzu. Ai inda kika gani wai dan buga wai tsiga suri ya kwa mata ta wai na wanki. Annabi ya yi. Ai mutakabbiranci ne namiji wai zan bai iya ba, wai ma bai iya zama wai ma magana wai da mata, wai shi wai wannan babu kunya babu tsoron Allah gaba gare mu. Wai sai ka ga dai wai ya bata hannu, ta ba shi hannu. Yanzu haka cikin ku akwai matar da shekara 10 ta da aure bata taba musafiya da mijinta, kila ma ana samu, amma dai ke zama wawaye. Ki ba shi hannu, ya baki hannu, ku yi musafiha. In babu yare kusa a dan taba baki na ko ba miji ki bane a to. In ku yayi rashin sa a ke ci koro baki buroshi ba an saboda haka aure addini, aure ibada ce. Kuma yadda ni taɓa karanta muku waƙar wani mawaƙi, ya birge ni, shi yasa na maimaita muku. Mijinki idan ya dawo, ke ba shi ruwa mai sanyi, ki ɗauko buta kyakkyawa, ke ba shi ya wanke hannu. In kika bauta aure, duniya ke ji daɗi, a lahira ke ji daɗi. In ce baka aure, duniya ke ji daɗi, a lahira ke ji daɗi, a lahira ke ji daɗi. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Ke ruwa ga gidan ana ta bida, ki tsaye da guda mana. To gashi azumi ya ci miki yanzu cikin Ramadan, baki da miji, an samu problem. Saboda haka ku rike aure kuma ku yi haƙuri. Auren nan da kuke gane shi shine asalin duniya ma gaba ɗaya. Bari mu karanta wata aya daga suratul Ahzab da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi. Annabi mu yayi aure saboda malaluran manzanci, an ba shi dama ya aure ko nawa ke so. Ya aure har kusan 13. A 11 su ne aka yi ittifaki ya bar duniya, ya bar. Rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam tana da sha'awa. Ɗabi'un shi tare da iyali ɗabi'u ne masu kyau. Bibiyar da mutum zai shigo don tijo kuma annabin Allah, babban malami kuma Rasulullah,
ya shigo gida yana aure da yarinya bai ganta bai kama ya Aish yana kiran amarya ta yi. Amma yanzu ne sai a ce wai wannan da yana kiran bai san ina ta shiga ba, ko tana magewayi ko tana cikin daki, da shigowa gida ya kama kiranta da kira irin na gayu, ya Aish marmakon ya Aisha. Don mu nan kuna ganin muna wa'azi ba su gemen ga muka su ta wargi da shi domin mai layi yasa subhanahu wa ta'ala ce a aya ta 50 min suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. aya ta 50 يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك وبنات خالاتك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليك. الله سبحانه وتعالى ya kiri annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabi, ya kai annabi. Ga an kira shi don a gina shi cewa fa al'amarin aure ne, al'amarin mata ne, ya dauke ta abin halal, kada ya dauka ko yayi rashin kunya, kada ya dauka ko yayi wani banna ko yayi kuskure ya sake jiki dai ga iyali ne. Yasa aka ce mai ahalanna lak, mun halatta maka azwajak, matanka, mun halatta maka matanka. Halattawa ta kowane irin abu inda ba Allah ya istisna ya ce banda kaza, matanka halacci. Kuma dole ne ga maza su tashi daga rayuwar ƙauyawa su zama wayayyu wurin mata. Ka ɗebe ma matanka kewa, ka zauna da ita benci ɗaya, ku zauna family seat, jikinka ya goge ta, ta gogi jikinka, ku kalli talabijin. Shi yasa Sheikh Kabiru Gombe kullum na mishi addu'a, Allah ya mishi albarka. Malamai biyu ne aka samu Najeriya wa'anda ɗayan ya rasu, shi ne Sheikh Ibrahim ba mu shinkafa. Shi ya fi dukkan malaman izalar Najeriya yawaita waliman aure, kuma shi ya wayar muna da kai rahimahullah. In ya zo walima ya faɗi sunan ango, ya faɗi sunan amarya, gare shi mun ka koyi wannan. Kuma ya yi darasi akan aure, ya sa ma mata nishadi. Allah ka gafarta mishi, da yawa mun san shi ba, saboda ya rasu da 'yan shekaru a baya. To ni da gare shi ban sake ganin wani malami ba wanda ya fito da haƙoƙan mata kamar Sheikh Kabiru Gombe. Ni gare shi ma nisa ko wani ko dangwala koshi. Domin ka sa abin
in matarka ta awa guda tana wahala da fuskanka amma baka godi ba, awa guda a goga wanga a dangwala wanga a shaha wanga a yi wanga, wai marmakon ka dan tsaya ka dan jiba ka dai don fito dawa an kai don kai aka yi. Amma ko zo da kuka ce ɗaki kanka soke daga kai bigo da an kai kudu maso arewa da dan kwali. Shi yasa idan za ka aure mace to kada ta shigo ma hijabi bukukun da riƙaƙi, tunda dai wanta na nan ko babanta dama nan ake neman ta da aure, gaban ubanta ko gaban wanta shaƙiƙi ko li'abbi ko li'ummu, to ta ɗebe hijabi ta sa a tanwa da ɗebe kuma niƙabi don ka ga hancin na gagge ne ko ya na yi gaskiya ba. Sannan ta ɗan yi tahiya a gani in kawo balan wasu sata ba. Amma ka ta haifi ɗaya yarinya aure ta shigo hijabi har ƙasa ta sa niƙabi domin ka gani ko ba wani ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure ba, annabi ce ka dibe ta da ka dibe. A halarna laka suwaje mun halatta maka mata kai wasa da su, kai kwanciya da su, ku yi raha da juna, kai kawa ta kalla ta yi kawa ka kalla, ku yi zamantakewa na ɗaiɗe ma juna kewa, su zazzauna ga tabarma ka zo kusa da su ka yi zaune. Kullum sai ka ji ana zagin mutum wai ya cika wa mata ta yi bauta. To mutum bai wa mata ta hidima ba ya yi mawa. Boyan Allah ta ɗau ciki, ta yi wahalar haihuwa, ta rasa jini, ta rasa wahala, ta yi girki, ta gyara tole, ta gyara gado, ta ɗebe makewa, ta yi ma abinci. Wata nan kila hada tsohuwanka sai an wa abinci, wata nan tsohon kamar sai an yi mai kwanon kai ne, ‘ya'yanka a yi musu wanka, a gyaggyara musu tuwahi, a tura su makaranta, kuma wani haɓa da Allah. Kuma sannan a ce ita ba a ɗan zaunawa a ɗan nuna mata dai an gode. Shi ne za a zo ga titi ana zagin ka, kewayoyi kai matarka ta sihirce ka. Ke dai an auro ki baki iya zaman aure ba kake bata wadda ta iya. Don waɗannan duk suna ke ta iya ta ce wallahi inna wallahi ke ga matar ga wallahi sai ta halaka da wani, yanzu wani dukkan nan nashi ya juye koyo shi ta matar ga ne shi ka gani kwalliya ta yi ke maki